zaman banza nan. Kai! Ga 'yan zaman banza nan. Yanzu dai zaman na banza ne tun da ba sana'a. Na kama ka. Kamar ya ka kama ni. Mana. Lalle ma kama rena mu. Me ka ga nayi? Ido ne nake gani dai ko? A to me ka ga nayi? Me kake boya anan? Me ba abin da nake boyewa. Ba abin da kake boyewa. Ba abin da nake boyewa. Lalle kwa. Audu. Mi ko mun girbin nan. Kamar ya. Yo na ce me kake boyewa ka ce alhali ido na gani. To dade. Wannan kaza jeji kenan. Kaza jeji kenan. Tun safe na je. Gaskiya ne. Tun safe na je nake yawan farauta kazan nan. Ita kazar. Tai ba ka ganin ta baka ma? Allah da ikon sa. Kaza jeji ce. Kware ko ita kazar gari ba ta da cera ta ka. To ka ne dai. Kuma ka san ita kazar gari ba a samun baka. Gaskiya dai. Ai ba a yawan ta samun baka ba. Alhamdulillah. Dama ka san me nake so da kai? Allah nake in samu abokin harka kuma na samu. Allah ko? Ka san me yake faruwa? Duk sabga ɗaya ce ai. To Allah kwa. Da Allah. Ni karan jiya naje na buge akuyan malam Auda ai. What? To ai yasa naji ana hela. Ka ga yanzu bari in ga ma wani abu da tunda Allah ya sa an yi haka. Haka ne. Wara kawai abin da yafi idan na gano akuyar. Sai in zo in faɗa maka tunda kai ka kware wajen kamawa. Allah ko? Allah ba. To ka tafiya mu da. Har yanzu abin da za a yi. Ka san na ai. Na san ka sosai. Na san za a yi haka ai. Yanzu abin da aka je gida. To zan zo za mu tallafa duk yanda ake ciki. Amma saboda yanzu na je ta targa. Dan Allah ka in ji zancen ne. Allah ka zan malam Audu ce. Allah. Wajen satin ta nawa yana kiwon ta amma ka ga nan. Ka san su malaman nan aka ci kayan su ba a gama lafiya. Idan ka yanka ka samu ko cinya ce ka kai masa in ya ci hima ko ya iya san din da hira. Allah ko? Allah ko. To da Allah kaga zan yi nan. Da Allah kai nan amma da Allah kar wanda ya ji da Allah. Ba matsala. Da Allah kar wanda ya ji. Kakka da mu je ka. Amma me sunan ka? To sunana Zari ka ji. Zan ji ko? Za ka ji. Saboda ka san hibarawa ba a sanin sunan ka za ka ji sunana. Allah. Insha Allah. Inda to ya faɗi kawai nake ji. To ai sunana. What? Allah ko? To sai mun haɗe. Sai mun haɗe. Na gode. Na gode. Shegen kaya. Ina ganin hibaye ka je kake wa. Ya kama don amma an kira ake wai kazar jeji ce. Allah sa kazar jajin farko da. Ga 'yan zaman banza nan. Kai! Ga 'yan zaman banza nan. Yanzu dai zaman na banza ne tun da ba sana'a. Ga 'yan zaman banza nan. Ga 'yan zaman banza nan. Ga 'yan zaman banza nan. Tun da dai zaman na banza ne tun da ba sana'a. Kai! Ga 'yan zaman banza nan. To, buga suke malam tun da babu harka. Karshe suna cikin haka sai sun ka fara sata. So da yaron na sun yi asalin kakan ima. Satar da sun ka fara cikin ima akwai harka. Kamu. Dut! Salamu alaikum! Suka bar batu na sata suka kirkiro Salamu alaikum! Salamu alaikum! Ai komai a duniyan nan sai ka biya haraji. Salamu alaikum! Samani kana ina ne? Ba kana ciki. Maza ce ka ce waye? Wai akuya da kayi kashi sai ka biya haraji. Malam wa kake nema? To, ka ga yaran zamani. Ina kiran dot kai kuma ka fi wani abu dan dot da kai. Ka san wani ala ce masa dot a gidan nan? To, shi dai dot dai za a gan shi dai haka dai don dan gajere haka dai. Za a gan shi dai ko da kaji ne suka fata a layi dai
ta ce bakan na fada. Za ga dai ya kware dai wajen iya kamu. Za ga ni yana sa hula irin tawa. La ai kawuna ne. Allah kawunka ne? Allah zargi yana ciki. Shiga ka ce yazo in ji wani. Ka ce yazo in ji wani mai irin baki-bakin kaya haka. Shege, ka san yi barawo. Ba bari a san sunan yi. Kai, Allah kuwa. To kai waye yake yi musallama da ni? Wani mutumi ne dai na gani haka da kaya kaman baki baki. Yan sanda ne. Yan sanda ne. Ba iya da irin mulata. Ya irin mulata? Kai ahe Imran ni gawa ne. Da Allah sarki ka ce ina zuwa. Kaji ba za ka je ka faɗa mai. Ai abokina ne sosai. Dubi yadda nan tana ta zo ta bada dawan nan yanzu ana wannan mukumukun rahin abubuwan kun kaje suka zo suka cinye a wannan yanayin. Suna na kenan. Aboki. Wallahi na gari ya aiki. Ai da na ji an ce wani mai bakaken ka. Hanna hirin barin gari. Yo ai ka san rigar ta mace akwai baki akwai mai kala sai sana'a saboda bata bani. Ka san me yasa na dinka riga mai kala kala? Saboda tsaba ka san hi a kauye. Yanzu ka saci riga a ce barawon rigar sa kala kaza ce. Gaskiya. Na dinka baki na dinka bulu na dinka kore kaga a jiki za a ce ai rigar ta kala kala ce. Ba mai irin ta. Ba mai irin ta. To shi mu je gefe mana. A zauna kenan. To. Ai haka? Ai haka ma. An sauke? Kaga. Kai da ba kai ka bar aka dafa ba. Maganin ka Allah ka to. Ai ka san ni din daga ba. Ka to da Allah. Na fi sati ban sata ba. Ai ka gaskiya ne. Ai ni barawo ne nake magana. Mu zauna. To ko mana. Bismillah. Kai. Ai ka san abin da an karewa. Bare kuwa. Kai. Nake gaya ma abin sai a hankali. Wallahi. Rabona da abinci tun jiya. Kai haba. Allah ya sa nake cewa an sauki. Wato ni fa ka san ina da wani aljani. Haka yi. Wato hi aljanin nan sunan hi aljani kure. Ikon Allah. Da zarar ya motsa min. Wallahi tallahi sa'a ma kace ma nan dinga leka ta saman katanga kira nake a sauki. Babu nake ga gidan mutane na sungumi tukunya na sata. Kace Allah ne ya taimake ka. Allah ya taimake. To Allah yake. Yanzu me ka zo mana? Wato dot. To ka san me yake tafa da ni? Ina jin ka. Gaskiya ba za mu taɓa lamunta ba ko kuma mu jura. Kaga dai mu barayi ne. A tabbas. Ko kuma in ce dai yan zaman banza. Ai nake ga ma a birni. Dan ba za mu kira a birni ne ya mana certificate saboda iya kwarewa. Kware kuwa. Saboda yanda ka kama kazan nan kana kama hegiya. Tintini ma. Kai. Wato ka san me za a yi? Dama hawar da na zo da ita naga babu wanda ya dace akan na faɗa wa in ba kai ba. Haka ne gaskiya. Saboda naga kwarewa ka kuma ni ma naga kwarewa ta. Shi na ce to me zai hana? Da mu dinga satar akuya ana ta ne mana kuka. Ko mu dinga satar kaza tana tona mana asiri. Ka san ita akuya? Nan dan Amadudu. Da ya saci wani dan maraki rati ka kai. Kai. To waye da ya zauna? Kananan barayi ne. Ka san me zai baka mamaki? Ka san ita akuya in zaka sace ta. In ka samu magi star. Kana sa mata a baki. Ta dinga haka ba ta kuka ba. To shi ma dan haka yi. Allah ka sai kuma ita kaza dan musul basira ta kanta karamin kai ne da ita daga ka sai sigari ka dan zuka sai kaga ta fara kai a ka san irin wannan abun kai ni ba na ga ma duk kauyen babu wanda ya kani iya sata ba yanzu ya zai yanzu abin da za a yi da mu dinga wannan sata ta rahin yanci me zai hana mu tafi birni mu dinga sata inji kuma kaga kahuna kaga haka ne Allah ba abin kina kenan abin da yake raina kenan Allah dan ina cikin gida ina yi zulumin ya za a mu tafi birni. To kaga da faduwa ta zo daidai da rama. Dama Allah ni kaga a garin nan an tsane ni. To daman kai ai kai kawai suna. Kai ai kai satar da kake yi mara yanci kake yi. Allah gaskiya da ni tattabarin ma gidan malam Shehu da na sato. Wai kaji 150. Kaji ai tabbin da 150 ko abincin karya bata yi ba. Kaga yanzu fa abin da za a yi ba. Sata tattabarin da ne mai gari ya sa yau kuwa akan akama na arate ne yanzu ka shiga gida ka dauko jakar mu dauki hanyar birni. Haka za a yi. Allah kuwa. Daman ni ma ga jakata nan na shi da. Haba da Allah. To ni ai ko haka ma na tafi ina je birni ina zuwa sai kayan san da rigar nan. Kenan. Ni ma daman wannan kai mu canza ka san gado aka bamu. Wallahi muna higa birni mu canza kayan nan. To bari in shiga in dauko ka jakata. Ka shiga ka fito. To bari an fito. Yawwa. To ai dole. Ka san kayan gado. Kware kuwa. Ya har da ne. Da Allah ka zan nan ta jiya ka sato. Da Allah dan to min da kai.
zan tuwo ma da kaya saboda kai ka sato ko bare ne kuma dai ba ni na sato ba dai abokin dan mu aka ce guza Allah kwa idan ban sata na duba kaza mai ko Allah kwa kuma in samu kaza da ni dai bana cin kai ko na sato birni yau birni za ta ba ka fito kenan na hado kana lalle ai ni ga to ina ga takalmin ba saboda gudu takalmin ma Ahmad zan sai kaga a ban musu wannan abun nan zai zo ya dauka ka san kuma saboda kan su ga alamun warewa kai kai da a ji ba labari ai kawo ka taho ba a sauke ba kai matsala ne za mu je birni kuma kana dawo da mu ba ga 'yan zaman banza nan ga 'yan zaman banza nan ga 'yan zaman banza nan